Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka wato Dan Arewa Technology. Idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan ka danna za ka ga alamar all, sai ka danna all. Ta nan ne za a samu hanyar da za a rika sanar da kai sabon bidiyon mu da tsarar mun dora. Kamar da kuka gani a taken bidiyon nan, mun yi magana akan yadda zaka samu kuɗi online ne. To wannan hanya ce mafi sauki da zaka samu kuɗi. Idan dai har ka dage sosai zaka samu kuɗi sama da kimanin naira 10,000 ma a kowace rana. Shi wannan hanya ce ta referral. Shi kuma referral hanya ce wanda misali idan ka gayyaci wani to zaka samu ta karkashin sa. Sannan bayan nan ma a karkashin shi wannan link din da zamu yi magana akan sa, akwai za su baka dama da zaka yi order. Shi order da za su baka dama a kullun za su baka order guda 15 ne. Idan kai order kowace order idan ka gama ta a ta rana za su baka kimanin naira 150. Amma to kaga mafi sauki ka gayyaci wani shine zaka samu naira 1000. Bayan ka gayyaci mutane misalin kamar guda 4 ya kai naira 4000 kenan. Kowane mutum ɗaya idan ka gayyace za a baka naira 1000, to zaka samu dama da zaka iya withdraw din wannan naira 1000 naka. Amma ba za ta yi withdraw ga baki ɗaya ba, sai dai zaka iya withdraw din naira 3000 domin dama akwai constant naira 1000 da ake bar ma ita a cikin shi balance ɗinka. To kaga wannan hanya ce mafi sauki wadda zaka samu kuɗi ta hanyar bangare sosai. Kamar yadda muke faɗa muku, to a ƙarƙashin wannan bidiyon ga wanda yake so ya rijista, za mu aje muku link na shi wannan website din domin a samu dama da misali zaka shiga ciki ka amfana, mu ma mu amfana ga baki ɗaya. To kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon sai mu nuna muku yadda abin zai kasance. Yawa kamar yadda kuke gani, wannan shine website din, gashi nan sunansa Bolt Gaining. Shi wannan kamar yadda muku bayani a baya. To kai tsaye bari dai mu shiga cikin register ku ga abin yadda zai kasance. Da farko zaka zo gun nan da aka rubuta your email address, zaka rubuta email address ɗinka. Yawa sai nan wajen zaka zabi username din da kake so ka yi amfani da shi, shine nan daga ƙasa. Bayan ka sa email address ɗinka zaka zo ka sa shi. Yawa sai daga ƙasansa kuma akwai gun da zaka sa full name ɗinka, sai ka zo ka rubuta sunanka da sunan mahaifi da sunanka. Yawa sai daga ƙasan nan kuma ga gun da zaka rubuta sunan bankin da kake amfani da shi. Yawa sai daga kasansa kuma zaka zo ka rubuta account number ɗinka. Yawa sai bayan ka rubuta account number ɗinka, daga ƙasa kuma nan wajen zaka zo ka zaɓi password ɗin da kake so ka sa. Yawa sai daga ƙasansa shi ma zaka ƙara maimaita password ɗin da ka sa. Yawa sai bayan ka gama, daga nan ƙasa zaka gun da aka rubuta sign off now, sai ka danna shi. Yawa da zarar ka danna yayi login da zarar ka danna yayi login zai kawo ka zuwa nan wanda zaka rubuta email ɗinka wanda kai amfani da shi wajen budewa. Yawa zai baka damar kuma gun da zaka rubuta password ɗinka, sai ka samu damar da zaka shiga ciki kai login din.
Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye ya shiga da yayi login. Zaka gani daga nan wajen zaka ga wajen da aka rubuta make a withdraw. To idan ka cika adadi inda ake bukata kenan, misali zaka zo ka danna sai ka samu damar da zaka yi withdraw din shi abin da ka tara. Nan kuma gashi nan planning ɗinka ne, details ɗinka. To nan shine misali kamar yanzu balance ɗinka dama a farko idan ka yi register za su baka kimanin naira 1000. To sannan abin da zaka yi daga nan wajen, daga sama nan daidai nan wajen ga wasu yanka nan guda 3, sai ka baka danna wajen. Idan ka danna shi, idan kana so misali kullun ka yi daddana order da aka baka, ga gun da aka rubuta order nan sai ka yi su karbi order da aka baka, sai ka danna shi kamar haka. Yawa, to idan ka danna shi kamar haka sai ka taho daga ƙasa, gashi nan gun nan da aka rubuta normal order for today. To wannan order na riga da na yi karɓe ta, na yi submitting ɗinta, sai yasa ba zai nuna ba. To anan zaka ga misali da farko idan ka shigo ciki bayan ka register zaka ga nan wajen, daidai nan wajen da ka ga 150 din nan, to zaka ga alamar ba komai a wajen. Da zarar ka gama order nan ka yi submitting ɗinta, zaka ga gun ya zama 150. sai nan wajen balance din nan kuma dama na riga na faɗa muku cewa za su baka constant 1000. idan kai order in ka hada 150 zai kasance naira 1000 da naira 150. shine abin da za su rika baka kullum. Sai dai idan kuma kai referring din mutum za su baka naira 1000. idan ya kai ma naira 4000 zaka iya withdraw din sa. Yawwa, sai kuma abin da nake so nuna muku, zaka iya zuwa ka ɗauki link ɗinka yadda zaka yada shi, shine yadda zan so nuna muku a ƙarshe. Yawwa, daga daidai wajen dashboard ɗin nan naka, daga nan wajen ƙasa gashi nan gun da aka rubuta referral activities. Yawwa, to abin da zaka yi shine daga nan daidai ƙasan nan ga gun da gashi nan www.blockgent.com, gashi nan sai ka zo ka danna shi kamar haka, sai ka danne shi. Idan ka danne shi kamar haka, ga zaka ga alamar copy ta fito, sai ka danna copy. To da zarar kai copy din sa wanda kake so ka tura, misali in a Facebook ne ko a WhatsApp ne, sai ka je ka directly sai kai posting din sa sai ka tura masa. Idan ya register za su baka naira 1000. duk mutum ɗayan ya register za a baka naira 1000. To duka nan muka ga karshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon ka zuwa nan channel, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a samu dama da za a rika sanar da kai bidiyon mu da zarar mun dora. Idan wannan bidiyo ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Bi salam.